Alhamdulillahi kuma masha Allahu. Adam iya zango ya fito ya nuna farin cikinsa ƙarara bisa yadda abokinsa kuma amininsa kuma abokin aikinsa Ali Nuhu ya bashi naira miliyan 12 da kuma kyautar mota. A yanzu haka dai za mu kawo maka wani cikakken bidiyo a yanzu haka wanda ake musu tare da Adam iya zango da kuma Ali Nuhu, wanda Adam iya zango yake nuna farin cikinsa da kuma munna da kuma yadda yake nuna alfahari ga abokin nasa watakan Ali Nuhu, kamar yadda jiya muka kawo muku wani cikakken bidiyo na cewa Ali Nuhu ya ba wa Adam iya zango kyautar naira miliyan 12. To abu fa ya tabbata, kamar yadda yanzu haka za mu kawo maka wani cikakken bidiyo na Adam iya zango wanda yake godiya ga abokin nasa kuma aminin nasa kuma abokin aikin nasa watakan Ali Nuhu. Lallai ya kamata a kusance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa. Bayan wannan labari ya fita na cewa Ali Nuhu ya ba wa Adam iya zango kyautar naira miliyan 12 da kuma kyautar mota, wasu daga cikin masana'antar Kano sun fara ƙaryata wannan abu da kuma musguta wannan abu, kamar yadda suke bayyana cewa Ali Nuhu fa ba zai iya ba wa Adam iya zango kyauta ta naira miliyan 12 ba kuma da kyautar mota, kamar yadda suke ganin cewa Ali Nuhu fa yana da son kuɗi bisa yadda ya wuce ma misali. To amma yanzu haka dai magana ta zama gaske, don ku tabbas abu ya tabbata, kamar yadda shi kansa Adam iya zangon da bakinsa yake bayyanawa kuma yake faɗawa al'umma cewa tabbas ya ƙara tabbatarwa fa Ali Nuhu masoyinsa ne na gaske kuma yana ƙaunarsa a yanzu haka. To masu kallon mu da masu mu dai da farko dai da kan mu tsandama da kai cikin wannan rahoto a yanzu haka game da mai roƙonka cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan shafi namu na farko tashar Hausa 24 TV, game da mai roƙonka cewa dai za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin haka shi zai baka damar samun ingantattun ayyukan namu da ɗumɗumin su da sadarwar mun ɗora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe da garka manta da kayo kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like domin mu tabbatar da labaran da muke kawo maka suna faɗakar da kai sannan kuwa suna ilmantar da kai. Mun gode da kasancewa da kai don cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Lallai yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu bayyana muku jawabin da Adam iya zango ya yi a jiya, kamar yadda a jiya muka bayyana muku cewa za mu kawo muku wannan cikakken bidiyo domin ku ji da kunnuwanku, domin ku ji abin da Adam iya zangon ke furtawa da bakinsa, wanda hakan ne zai ƙara tabbatarwa da cewa tabbas Ali Nuhu fa ya ba wa Adam iya zango kyautar naira miliyan 12 da kuma motar da aka ce ya basa, kuma tabbas abu dai ya tabbata. Ba tare da ɓata lokaci ba dai ga wannan rahoto sai ku gyara zama tsaf domin ku ci abin da ke cewa, domin ku ji yadda Adam iya zango yake nuna godiya da kuma farin cikinsa bisa yadda Ali Nuhu ya bayi kyautar nan watakan wannan kyauta don kula ta kuɗaɗe da kuma mota ta don kula kuɗaɗe, kamar yadda wasu ke bayyana cewa tabbas ko a banza wannan motar da Ali Nuhu ya ba wa Adam iya zango za ta kai naira miliyan 15 ga kuma naira miliyan 12 na dunkuladin kwararrafin kudade da ya ba sa. Ba tare da ɓata lokaci ba dai ga wannan rahoto sai ku gyara zama tsaf domin ku ji abin da ke faruwa, gashi ku saurara. Jawabin da Adam iya zango ya yi, kamar yadda Adam iya zango ya bayyana cewa tabbas ina godiya gare ka Ali Nuhu, ina alfahari da kai cewa abokina ne kai sama da shekara 12 da suka wuce. Adam iya zango da kuma Ali Nuhu suna tare kuma ana zaman amana da kuma zaman mutunci. To a yanzu haka dai tabbas za ku ji yadda Adam iya zango ya fifita Ali Nuhu a duka mutanen da yake tare da su ga baki ɗaya ma, inda yake bayyana cewa tabbas shi fa yanzu haka ba shi da wani aboki da wani masoyi da kuma wanda zai je ko ina ya alfahari da shi bisa da Ali Nuhu, kamar yadda ya bayyana cewa Ali Nuhu fa tun daga shekara ta 2012 suke tare da Adam iya zango da kuma Ali Nuhu. To a yanzu haka dai ya ƙara tabbatarwa tabbas Ali Nuhu yana ƙaunarsa da arziki, inda ya wasu jawabai inda ya addu'o'i sosai na cewa Allah ya ƙara arziki abokina kuma abokin aiki na. To masu kallon mu da masu mu da nan ba kawo ƙarshen labarin namu, sai ku yi mu cikin labari na gaba.